asali yar kirki dangin kunya, kyakkyawa ke na kira sarauniya. A bar ni da ke haka zai fi min daɗi, na dace. Production. Kyakkyawa Allah ya ɗani da kai na dace son kowa, kar dai ka bari makiya su ji kanmu. Shalele na ni ke dai zan wagata, kin yi daban a cikin sauran mata, kin zama malama a cikin makaranta ta, ke kika koya mini yadda ake so, na dace.